Netcoin sun ba da damar soma claiming ko na ce withdraw na Netcoin zuwa inda mutum yake so ya sayar da shi Netcoin ɗinsa. Domin withdraw ko na ce claiming na Netcoin za mu shigo account ɗinmu ne da muka yi mining na Netcoin kamar haka. Bayan mun shigo account namu kamar haka, daidai wajen nan maɓallin claim za mu ga ya sauya kala ya turu da fari kamar haka. Wannan shi ke nuna cewa yanzu mutum yana da damar karɓar claiming na Netcoin ɗinsa. Sai dai kuma abin tambaya shi ne, wanda ya shigo nan gurin amma maɓallin claim ɗin bai turu kamar haka ba. Sai ya gan shi bai yi kamar haka ba. Shin me yake faruwa ne? Shin akwai wata matsala ne? Amsa, a'a ko ɗaya. Kaɗai dai a yanzu karin farko ne su Netcoin sun fara fifita waɗanda suke da premium account ne na Telegram. Daga baya kuma kowa zai ga maɓallin claim ɗin ya dawo kamar haka, sai zo ya claiming ɗin shi. Da farko domin claiming za ku taɓa maɓallin claim ɗin. Abu na gaba da za ku yi shi ne ku latsa kan daidai wannan kibiyar, zai shigo da ku nan gurin, inda za mu ki cibis da ɓangarorin abubuwa 4, wanda duk wanda ya zaɓi na farko hakan na nuna cewa ya shirya lockup, ma'ana ya kulle Netcoin ɗinsa baki ɗayansa har zuwa nan da kwanaki 30 masu zuwa. Kenan idan an yi listin a ranar farko, banda shi a cikin waɗanda za su iya sayar da Netcoin ɗinsu har sai bayan cikar kwanaki 30. Don haka wanda ke da ra'ayin yin hakan ya staking ɗin to zai bi wannan na farkon ne. A takaice dai waɗanda suke son za su tura Netcoin ɗinsu zuwa exchange ne su sayar da abinsu, to za su zaɓi gida na biyu. Wannan kenan. Bayan an taɓa shi zai kawo ku wannan matakin, inda a nan za ku iya amfani da exchange ne ko dai OKX ko Binance ko kuma Bybit, kamar yadda su suka sanya a nan ɗin domin withdrawal na Netcoin ɗin. Wanda mu za mu nunayya ne akan exchange kwara biyu kacal, OKX da kuma Bybit. Da farko wanda yake son zai tura Netcoin ɗin shi zuwa Bybit ne, to zai zaɓi Bybit ɗin ne. Wannan ta uku kenan. Wanda daman tuni mutum ya yi rijista da Bybit ɗinsa sannan ya yi KYC ɗinta successfully. Da haka sai ya zaɓi daidai nan gurin, taɓa daidai nan gurin da aka sanya yes I have it. Tuntun da mun yi bidiyon yadda ake rijista da Bybit Exchange da yadda ake KYC da ita, da kuma yadda ake P2P. Za ku duba comment section na wannan bidiyo, za ku ga link ɗin da zai sada ku da wannan bidiyo. Bayan kun danna yes I have it, bayan ya zai kawo ku nan gurin inda za a buƙaci a gida na farko ku sanya deposit address na Netcoin tare da memo ɗin shi. Abin tambaya a nan shi ne, ta yaya mutum zai ɗauko waɗannan abubuwa ƙwara biyu da aka buƙata daga Bybit ɗin? Amsa, da farko tun da daman da Bybit za mu yi amfani, da haka yanzu za mu shiga Bybit Exchange ɗinmu ne kamar haka. Bayan mutum ya shigo Bybit Exchange ɗinsa sai ya taɓa wajen asset, sannan sai ku sake taɓa inda aka sanya deposit, sannan again ku zaɓi na ƙarshe wato deposit crypto. Abu na gaba shi ne za ku yi sacin na coin ɗin wato not kamar haka. Bayan kun yi sacin yau gashi ya fito alhamdulillah, sai mu taɓa shi. Idan za ku iya tunawa, me ma muka zo ɗaukowa a Bybit domin claiming na Netcoin ɗin? Yawwa, mun zo ne ɗaukar deposit address ne na Netcoin da kuma memo ɗin shi. Da haka wannan shi ne deposit address na Netcoin. Waɗannan lambobin kuma da aka sanya tag su ne ake kira da memo ɗin. Kenan duk abu ɗaya suke nufi, da tag ɗin da memo ɗin duk abu ɗaya ne. Da haka yanzu za mu yi kwafi na address ɗinmu tare da memo tag ɗin, sannan mu je mu kammala cikewa a guraren da aka bukata mu cike domin claiming na Netcoin ɗin. Address ɗin da muka yi kwafi na Netcoin za mu sanya shi ne mai pasting nashi a nan gurin gida na farko. Shi kuma wannan tag ɗin za mu sanya su ne a nan gurin. Bayan mun sanya komai, mun tabbatar komai daidai muka sanya babu matsala, sai mu danna keep going. Za su buƙaci mai confirming mu tabbatar da mu sami yaƙini
Shin komi da muka sanya mun tabbatar daidai muka sanya shi kuwa? Da haka bayan mun tabbatar da komai daidai ne, sai mu danna daidai nan gurin. Shi ke na wannan matakin alhamdulillah mun kammala withdraw ko nace claiming na Netcoin ɗinmu zuwa Bybit. Yanzu waɗanda suke son kuma za su tura Netcoin ɗinsu zuwa OKX yaya za su? Amsa da farko, bayan kun shigo nan gurin za ku zaɓi OKX ne. A nan gurin za ku sanya deposit address na Netcoin daga OKX exchange, nan kuma za ku sanya memo wanda a OKX shi kuma ba memo ake kiran shi ba, comment suke kiran shi. In mun je wajen address ɗin za ku gani. Da haka yanzu za mu fara shiga OKX ɗinmu ne. Za ku yi clicking a deposit, sannan sai ku yi searching na Netcoin. Bayan Netcoin ɗin ya fito za mu taɓa shi. Mu tabbata network ɗin haka yake kamar wannan. Bayan mun tabbatar da haka yake sai mu danna kansa. Wannan shine deposit address ɗin da za mu yi copy nashi yanzu. Mu yi pasting a nan gurin. Abu na biyu, waɗannan lambobin da aka sanya comment su ne a madadin memo ɗin da za mu yi copy yanzu. Da haka bayan kun yi copy nasu, za ku zo nan sai ku yi pasting nashi kamar haka. Sannan sai a danna inda aka sanya keep going. Shi kenan shi ma alhamdulillah mun kammala claiming na Netcoin. Abinda kawai mutum ya rage masa yanzu kawai zai jira ne zuwa ranar 16 ga wannan watan ran Alhamis kenan, ranar listing za su turawa da kowa Netcoin ɗin shi. Matuƙa komai an kammala shi daidai, da haka sai kowa ya jira zuwa ranar da za a tura masa Netcoin ɗin shi. Kun tambaya, shin ta yaya ake rajista da Bybit Exchange tare da yin P2P a cikinta da kuma sauran wasu abubuwa? Amsa, mun yi wannan bidiyo inda muke bayanin akai da ake rajista da KYC da kuma P2P a ita Bybit ɗin musamman ga mu ɗan koyo a tafiya crypto. Daga za ku iya duba link da ke comment section ko kuma in screen bidiyo da yake wanzuwa a gare ku. Ku taɓa shi kai tsaye zai sada ku da bidiyon. Abin lura na ƙarshe mai muhimmanci shine mu tabbatar mutum yana samun damar claiming ya je ya claiming. Duk da cewa ba su faɗi yiwuwar rashin claiming zai iya haddasa mutum ya asarar Netcoin ɗinsa ba, amma mutum ya je ya claiming ɗin, in ma kai staking ɗin ko kai claiming ɗin abin ka zuwa exchange, ya fi da a ce mutum bai zo ya danna claiming ɗin ba. Sannan wanda suke so za su juya bocha ɗinsu ta koma silalla na Netcoin, za ku iya taɓa nan gurin ne domin juya bocha ɗinku ta koma silalla na Netcoin ɗin, sai ku tura inda kuke so ku kai su.